واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وفي العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مولانا الله سبحانه وتعالى بوديا وندي ساجي سادة ما وانا بركة من البركة من أركى الله سبحانه وتعالى يجدت إرادة من شيء ذا البركو كم فيها حديثه قبع كده شو قبع مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم تعالى إنسى ذا صحب بسا دوين ديك يسون بيه مقرى بوصحر إلى يوم الدين muna mahalla godiya wanda yau da kullum ya yi mana ni'ima wannan ni'imomi da Allah ke yi mana zati yayi magana a cikin alqur'ani yace wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha zan kuka ce za ku kirga irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imanta a kanku ba za ku iya kirga su ba ba wanda zai iya ya yi lissafi ya kidaya irin ni'imomi da Allah ya yi a kansa ta haka nan abin da ake bukata gunmu shi ne kowane lokaci bawa Allah ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ka yi ma Allah godiya jama'a ku ce alhamdulillahi rabbil alamin alƙawari ne Allah ya yi ya ce in ya mana ni'ima sai muka gode masa ya yi mana dalin ni'ima mana ya ƙara mana wata ni'ima daban da ba mu san shi muna fata karatu da muke zuwa muke ji yau da kullum za mu ji mu yi aiki da shi ubangijinmu Allah ya ba mu ji da rai har wa yau karatunmu na tafiya ku taron jama'a a cikin suratul baqara aya 102 wannan malam Khidir zai karanta mana sai mu ci gaba da bayani inda muka kwana
أود أن أساعد شوي فليتفضل المشكور نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتل الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أهل إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون الله أكبر يقول من جماعة والنشين القرآن لعله سبحانه وتعالى يزكي وعن محمد صلى الله عليه وسلم من جماعة منا بياني أتمنى آية كم بتون دنقوي نسيحري جاكي مبايا الله أكن دور كسا ذاتي ياتي مكامنا مي بياني سيحري دبن دبن بداقوما أولا نقالوا كاليكي سنشولي وبنجيما الله سبحانه وتعالى أتكيه كما سا سيبار سيهري دعيكي زامي كراتو كل نقوما حزوا نقوما شعبي سنة بيبيه لجولا سيري دمك نقوما مكتي أبوشي دعيكي مبايا الله سيني سحر النزيف أسيري دعيكي مماتا وان ديكي أبر جينيان أبودانا أجيكينسو أسيري دعيكي بياني يو na goma sha daya shine asiri da ake ma bayan Allah wanda malum ma su ga ce masa sihrul hukum asiri ne da ake ma bayan Allah ana yi maza ana yi mata shine abar mutum ya zama bakararre bai yi haihuwa a tare masa haihuwa ayi aure lokuta masu tsawo aihuwa bai zuwa na mun karanta ƙur'ani malam ya kai ni cikin lambon ƙur'ani a cikin suratu shura da wani batun aihuwa amma mun zo mai bayani kuma irin asiri da ake yi a iya tare ma mutum aihuwa ubangijinmu Allah ya kare mu ban ga duka aiki ne na shaitanci kuma babu abin da ke kawo wannan asiri sai dai kiyayya da hasada shi ke kawo mutum ya je ya shishige har ya yi ma dan uwansa ko ta yi ma yar uwarta ko ya yi ma yar uwar shi asiri auren da aka yi kawo a haihu ubangijinmu Allah ya kiyaye ta haka nan malam ko malam ne cikin lambun ƙur'ani suratul shura saki subhanahu wa ta'ala wurin aya 49 zuwa ga aya 50 zati zai fara muna yadda shi Allah ya halitta akan doron kasa dangane da batun haihuwa domin mulka ba gabaki daya ba wanda ke so a ce ya zauna bai haihuwa in dai ka yi aure kowane ne daga cikinmu yana son in ya yi aure a ce shi ma ya haihu amma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura suratu shura aya wurin 49 zuwa ga aya na 50 zaki subhanahu wa ta'ala zai labarta mana cewa a cikin halitta da shi Allah ya yi ya kasa mutane kashi hudu kuma kowane kashi daya da hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin wannan ta haka nan cikin suratu shura zaki zai mana bayani waya ga kusurwa guda hudu da yake mai bayani falatafaddal mashkura na'am bi Allah ya ce لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير كما كبر الله الله أكبر ذات يتكون السورة سورة الشورى آية 40 ترى زوال آية 50 زي يقول أمال يد شيء الله أتكيه كما سا يسار حلتها أكل دور كسا da Allah zai soyi wannan aya sai ya ce lillahi mulku samawati wal ard sarautan sama da wanda ke kasa ba shi na hannun kowa ba ce hannun Allah malumin loga suka ce a cikin rambun qur'ani inda ce Allah ya ce mulku samawati wal ard sarautan sama da sarautan kasa ya yi da shigo cikin hankalinka kamar a yayi na wani dalili sai Allah sai bai soyi wannan aya da wannan mulku samawati wal ardi ba sai ya kawo lillahi ana ce masa jari wal majrur a cikin ilimin balaga ana ce masa uslubul qasr wal hasr bi ma'ana duniya gabaki daya tunda Allah ya yi duniya babu gari da yake shi yayi sama kun taba ji babu shi duk duniya gabaki daya babu wani gari da ya buga kirji ya ce shi wannan kasa da yake muna tafiya kansa su suka kirkiro wannan kasa babu shi takarin da yake babu wanda yake yayi wanga sai Allah sai ya soyi wannan aya da jalal majrur lillahi mulku samawati wal ard naga Allah ne sarautar sama da kasa ba shi na hannun kowa fati Allah shi kadai ta kaga sai Allah bayan ya kafa maka kansa hujja da cewa ba wanda ya isa je wani abin da ke tafiya tsakankanin sama da kasa sai Allah zai shimfiɗa mana magana sai ya ce mana ya khluqu ma yasha in dai kusa Allah shi ke da sarauta abin da ke tsakanin sama da kasa to Allah wai a bamu labari ya khluqu ma yasha ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala shi ke halittar abinda shi Allah ya so Allahu Akbar abinda Allah shi ya so Allah shi ke yi ba wanda ya isa ya yi bi mala inna sarautan sama da kasa yana hannun wani gari da garin nan ya yi abinda ya so ka dubi technology da ke America ka dubi technology da ke wani Japan da makamancinsu idan tsunami ko wani abin ya zo da technology da komai sai a gama da su wanda yi wanda kake ne Allah lillahi mulku samawati wal ard sarautar sama wanda ke yi girgiza kasa a yi mulki earthquake a yi rarrawan kasa shi ne Allah ba wani gari da ke yi wannan ya khluqu ma yasha abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya gama shi ke halitta sai ya ce mana me Ya habu liman yasha'u inatha wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya bashi kyauta ai mu wa yaya mata shike da shi a wurin shi ne sarautar sama yake a wurin shi ne sarautar kasa yake ta haka nan ba wanda ya isa ya tilasta ma Allah kamar Allah shi ka bada yi wa babu shi kyauta ne Allah ke baka ya habu liman yasha wanda Allah ya ga dama sai ya baka haihuwa yaya mata kana Allah Allah ajiya kina Allah Allah ki samu tango ka samu tango tango ya ki zuwa ya habu liman yasha inatha an bashi haihuwa mata Allah subhanahu wa ta'ala wa gaya maka kyauta ne ta haka wani gunguni wani damuwa da za ka yi an ce matar ka zara ciki ta haihu mace kar ka zama irin mushrikan makka kar ka zama kamar su kyauta ne Allah ya baka ba ka tilas na Allah ba ka sai ne shi ya gara ma ya baka wa yahu liman yasha'u adh-dhukur wanda Allah ya ga dama sai ya bashi aihuwa ya ya maza ma'ana kana Allah Allah tana Allah Allah ta samu mace ta bada suna kande kande ta ki zuwa wanga Allah ke yi
dubi lambun Qur'ani da yazo wurin mata sai Allah ya ce ya habu liman yashau inathan bitanjil amma da yazo wurin maza sai ya ce wa ya habu liman yashau adh-dhukur ya kawo da alif wal lam limada misal da Allah zai fara batun halitta batun irin baiwa da yake bayarwa shi ya some shi da batun mata maluma suka ce Allah ya kawo at-tankir kan inathan saboda kowani ba kowani ibul alam yana fata in matansa ta dauki ciki a kai ta haifi yaro ne shi domin kowanne daga cikin ya sa abin da maza ke yi ya kiyaye gida ya dauki sunanka da makamancinsu shi yasa Allah ya ce at-ta'rif kowa ya sani amma da ya zo wurin mata sai ya ce musu inathan Allahu akbar Allah ya ai baka mace bawan Allah kada ka damu cewa Allah na baka aibuwa ya mata ba ka san irin sirrin da ke cikin su ba cikin aibuwa ya mata wallahi mun gani a cikin rayuwa ya mata sun tashi sun abin da ya maza ba su yi ba ta ku bi san wasu mata sun zo America su suka kai iyayen su haji mazan na ba su yi ba wasu mata sun zo America ko sun tafiya ko suna gida Allah ya ba su zarafi su yi ma iyayensu abinda maza ba su yi ba ta kan Allah shi ya sani shi ya ce inathan at-tankir ya habu liman yashau inatha wani malami ya ce za ka baka haihuwa ka samu farkon yaro ya farkon yariya ta zama mace ka san Allah ya zabe ka kai ma domin da Allah zai kawo haihuwa mata ya fara kira idan ka yarda da wannan hukunci da Allah ya baka ba maza kake so ba a cikin ilimin Allah tun da ka yarda da hukuncin Allah Allah ya bar ƴaƴanka nan su girma su yi aure su kamar da maza abin da kake tsammani namiji ya baka cikin haihuwar ka dan jikokin ka maza sun rama maka sun zo su kai ka haji mun ga haka cikin rayuwa jikoki sun kai kakannin su haji jikoki sun gina gina da sun sa kakannin su ciki don haka nan lafawa ta nan bane ya habu liman ya shawo inata wanda Allah ya ga dama ya iya shifi da maka haihuwa ɗaya mata ba Allah ka ce alhamdulillah wani na neman ɗaya cikin mata kawai bai samu ba cikin haihuwa yana so a ce ko tana so a ce ta yi yariya ɗaya ba ta samu ba ta ka ne za ba ka labari mata ka ta yi yariya mace ko kuma haihuwa na biyu mace ko na uku mace kada ka ba ta zuciyarka kada ka ba ta ranka kada ka ba ta tare ka ba wanda ya tilasta ma Allah Allah ya baka shi ya gama ya baka kuma sai ya ce inathan domin kai ba ka rike ne ita ma da ke ciki shi yasa ya ce tankir malamin tafsiri suka ce larabawa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke ci kamar su ci su ji mata su kai yariya bace mata sun zo sun kai su ne abin da yake ana ci ko wanne ne mata shi tayo bai su a ce masa kamar mata shi tayo mace saboda idan haka ya masa mace yana ga ya kawo sa musu ko ma da cikin lambun Qur'ani suratul Nahl zati yana magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana labarta mana abin da ke tafiya a zamaninsa a cikin suratul Nahl aya 58 zuwa ga aya 59 sai mai Allah ya ga annabi Muhammad wa idza bushira ahaduhum bil untha ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء a cikin suratul Nahl aya 58 yana gaya mana kai man ka da wannan dalila ka zama irin su mushrikan baka wannan zamanin ji Allah
Allah wa idha bushira ahaduhum bil untha idan mushriki ma dan sa dole juna biyu rana aihuwa sai aka zo aka bashi bushara kaman matan shi ta aihu yana tambaya ne me muka samu sai ce masa ai biya ya wace zamanin mun ga akwai shi abin da ya samu kafirin da zamanin da kuma so wannan tabi'a shi Allah da ga annabi Muhammad idan ka bashi labari jama'a matan shi ta aihu yariya mace sai Allah ce me dhanna wajhuhu muswaddan shanda a take fuskar sa sai da baki dhanna wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yana ne bakin ciki zamanin mun ga ko shi wani bawan Allah aka bashi labari matan shi ta aihu mace yace to shikenan ba damuwa ana nan kuma sai ta yi ciki da ta yi wa ko shi ya tambaye shi me aka samu ko ya kasa ne yayi ita ba ta yi washe mata ko ne ma Allah Allah ba kaya mata wa ya shuga bin wa ya sa ba ne sa ba shi ran ka sa ne ji wurin Allah abin da ke tare da mushrikan Makka kenan wannan zamani idan bushira hadum bil unta dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib sai ga fuskar shi yayi baki yana mai damuwa yana mai cikin ciki Allah ce ne yatawara min alqawm in ga mutane sai yana dauki saboda cewa ga mutane shi yayi baki me yasa min su'i ma bushira bi saboda mummuna bin da aka bashi labari wai muni ne matan shi ta fi mace ya zama aiki shi koma gida yana tunani mai zai yi da tunani ayyumsiku ala hunin am yadsuhu fi turab kun ga musiba eh ba ki ai kuwa shi yariya mace to yanzu ya zai yi yarki yari na ka ran ka ba ta tafiya kan wanga wala kanci yana da gina na nuna shi wanga matan shi ta yi mutiya mace am yadsuhu fi turab ko ko ya kamata ya rufe kan ya rufe idanunsa ya tare kunya ya rike din jiran nan ya je din ya gina ran mai turbu da ciki am ya dusu fi tura ko rike ya riya jariri wanda ke cikin labu ba tausayi ya je can cikin daji ya gina ran ya rike ya riya isa ciki Allah ce ala sa ma yahkumun wanga bin din ji suna yin wannan zamani ya munana wanga hukunci ya munana ta ka da bawa Allah garin dawa Allah ne saboda gina wanga tabiya da yake laruwa wasu kiyaya mata da Allah zai fara batun baiwa na aihuwa sai fara kiran mata domin mata suna da muhimmanci mata su suka haife mu da ba mata za a samu lillahi mulku samawati wal ardi yahluku ma yasha inda ka zanga masarautar Allah yana nan Allah ya gina sarautar sama da sarautar ƙasa bawa Allah ka ce alhamdulillah Allah ya baka aihuwa ya mata kikima da ke ciki ba ka sani ba ai ya ba mutum ya maza su zo suna mare shi ai ya ba mutum maza su tashi su gira su girma suna shan ruhi jama mun ga haka shi ka samu yariya bace cikin su wanda yake tana maka ladabi tana share maka wani kuma ne Allah kare kayan ta kana Allah na ba mu labari shi ke da wannan iko wanda Allah ya ga dama sai ba shi kaya mata wanda Allah ya ga dama sai ba shi kaya maza sai Allah ce mai kuma aw yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wanda Allah ya ga dama sai ya garwaya ya baka akwai wasu na musayar da Allah ya musu ne in aka haifi namiji sai a kawo mace a kawo namiji sai a kawo mace wasu aka Allah ya musu wasu kuma Allah sai ya jera maza zalla sai ya jera mata zalla a wasu mata sai su rinka wasu uku jere sai maza kuma su zo su uku Allah wa shi ke yin haka Qur'an wa ina Allah ya ga dama sai ya garwaya ya baka ya ya baka mata uku ya baka namiji daya gode ma Allah ya ya baka namiji da mace biyu bawa Allah gode ma Allah ya ya baka tabaye maza da mata Allah wa shi ke yin haka
da Allah ke sun bayan Allah mu fahimci Qur'ani wanda Allah ya fi so su ya huta wa jama'a su ne annabawa Allah ya musu irin wannan ni'ima annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya nemi aya mata amma sai Allah ya bashi maza kawai ga Ishaq ga Isma'il ko annabi Lut annabi Shu'aib su ma Allah zai ba su haihuwa sai Allah ba su ne sai ba su mata ba annabi ki go bi daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah shi garwa ya shi bashi ya bashi yara bakwai maza uku mata hudu ga Hasim ga Abdullahi ga Ibrahim ga Zainab ga Rukayya ga Kulthum ga Fatima karshen aya sai Allah ce wa yaj'alu man yashaa'u qayyim a cikin ilimin Allah Allah ya iya sanya wanda shi Allah ya so in namiji ne ya zama bakararre bai da haihuwa in mace ne kuma sai ta zama kuburkiya ba haihuwa Allah shi ke yi yaj'alu man yashaa'u qayyim wanda Allah ya ga dama sai ya hana shi ta haka nan a wannan madadin wannan aya ya ku taron jama'a so da yawa ana aure sai ana blame mata kawai ba mata kawai ke da ciwon aku maza kuma na da shi muna fahimta wannan shi ne Qur'ani wanda Allah ya ga dama ya bari ya zama ba mu haihuwa sawabin namiji ne ko mace ne Allah yana yin haka qayma shine kalman karatun wa yaj'alu man yashaa'u aqima wanda Allah subhanahu wa ta'ala yaso sai Allah ya bari ya zama babu haihuwa yana nan haka nan har ya mutu ko mazu ga Allah a cikin annabawa sai Allah ya kawo mana garin wannan kuma annabi Isa ya zauna alaihi salatu wassalam bi aihuwa annabi Yahya ya zauna bi aihuwa saboda bawan Allah kada yayi ma kamar a duk da sallanka duk da addu'a da nake yi ya har wa yau ban samu haihuwa ba nayi magani nayi kaza ba wanda ba kanka ya faru ba balle ka kare kanka bayan Allah annabawa Allah ma Allah ya hana su haihuwa Allah ba Allah kanka shine rayuwar duniya wasu Allah ya ba su mata zalla wasu Allah ya ba su maza zalla wasu kuma Allah ya ba su maza da mata wasu Allah sai bai ba su ba wa yaj'alu man yashaa'u aqima aqima shine word of the day na karatun ko word of the night na karatun mu tun ya zama babu haihuwa malum ma suka ce akwai asiri da ake yi na rashin haihuwa sihru al-aqm shine asiri na rashin haihuwa ubangiji mu Allah ba mu haihuwa amin asiri na rashin haihuwa ko rashin haihuwa yana zama abubuwa guda biyu ne akwai wanda yake Allah ya yi shi aqim bi haihuwa ko ya aka yi ba yadda za a yi haihu muna fahimta wanda yadda Allah ya yi shi kenan sannan kuma akwai abin da ke zama ciwo namiji ba zai iya haihu ba wanga likitoci suna iya su magance shi ana magani a samu lafiya inda ciwo ne na uku na rashin haihuwa a wurin namiji ba mu Allah kada ka boye ciwo ba boye ciwo kaje likita a iya a magance ka idan yana bukatar magani sannan kuma mafi yawa a wurin mu maza abinda ke kawo sai abinda ke kawo hukum rashin aibuwa malum ma suka ce shine kuma ga fara low sperm count idan ruwan ka bai da kauri bai ya aibu ba ai ba diya ciki mutum bai ya aibu amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba likita akwai maganin da zai baka wannan sperm nan ya zo ya kawo kowani tun kuje na maniyi daya ya kamata a samu kwari daga cikin
a kallin kwarin da za a samu cikin 20 million jama'a kabbara ma Allah Allahu akbar ko wani ruwa digo da ke fitowa cikin namiji kwari da doctors suka ce ana samu da malamai suka ce ana samu shine daidai wurin 20 million a cikin jikin namiji guda ko wani zubi daya sannan cikin 20 million nan sai a cire guda a yi mutu sauran ya zama ji to a ɗaya wannan ka ce mu shi ne Allah amma in Allah ya jarabce ba wa Allah yana da ƙarin da wasu ban ƙarfi a sperm count ba doctors suna yin su magance irin wannan ana iya a samu magani ya zo a magance wannan ba wa Allah sperm ya zo ya komo yadda ake bukata 20 million and above muna fahimta kuma ku bayanin muka ce lambar Qur'ani muna shiga cikin kowane fanni ne in zan mun kai wurin sai mu yi research mu zama muku bayani malumma suka ce symptoms abin da ake ganewa cewa namiji yana da low sperm count da ake iya ganewa wannan namiji ruwan shi da saura shi ne in namiji in ya yi aure an zauna shekara daya shekara biyu shekara uku in ba ga aihuwa ba ya kamata ba wa Allah ka je likita wanda shi ne abinda doctor ya suka aje abinda shari'a annabi Muhammad ya aje ka je ka dubi magani ka je ka nemi magani annabi Muhammad ya ce in kulli da'in dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahil kowane ciwo yana da magani ta haka ne idan ka yi aure shekara daya shekara biyu shekara uku dama yan uwa ana saurara tun shekara daya ma za a fara damun ka da gungunu lafiya tun yan gidanka har magana da kawai suka ce in ka ga kanga symptoms kenan kana tare da wanga low sperm count kai ka je in so abin ci kaka ubangijin Allah da wanda suka ce abin da ke yi a cost irin wannan kuma ya ku taron jama'a shine akwai abubuwa da yawa da ke bar mutum ya samu irin wannan jarabta daga ciki suka ce emotional stress yawan damuwa ba ka da peace of mind kullum kana cikin fargaba lokacin da za ka zo ka kusance iyalanka saboda irin wannan emotional stress yana bar sperm count nan na zuwa low ba ka yi kazo da shi ta haka na ke neman iyaye mu mata ko matan mu ko wani lokaci ko bar hankalin mu na zuciya in ka samu fitinan nan mace wanda yake ko wani lokaci bayan stressin aiki tana kara maka stressin gida za ka yafi da kowa lo Ubangijin Allah ya kiyaye suka ce abin da ke kawo ke kos irin wanga low sperm count mutum namiji ka zo kana yawan shan cocaine ko bi shan irin wanga ababai ba aljani iko ya yi shiga cikin jikinka ya yi tafiya yadda kasan jini na kwarara jikinka aljani ya yi haka Allah ya ba su wannan iko cikin karatu mu zo mu kai wannan gurin ta haka nan sai a kai ga wurin malami wanda zai aiki a kanka ko a kan shi malamin ya samu abin da zai yi kana da aihuwa ko yin aure dama an ci an nuna muku sai a yi aure ni na ga wasu maza ne da aka musu wannan asiri idan mutum ya zo ya yi sunna da iyalinsa abin da ke fitowa gabansa shine ruwa kamar haka irin ruwan sha ba wani kwari da cikin bane ya yi asiri ne aljani da aka sama a jike ka shige wani aiki ana yi mana miji asiri lokacin da ya kusanci iyalinsa yana ciki ya kai awa 20 ko min ya fito a jikinsa ai sai ya fito a yau to an kulle hannun asiri ne da ake ma bayin Allah ruwa da ke fitowa kowa san irin launi da ke tare da shi to idan ka ga mutum asiri wasu in ruwan zai fito yana zuwa ne jaji ne
ناي وابر سيح والعق سيرين ديك أنا مبايا الله سبر كيايا وأم بأك إن جاتي عاي أنا يوان الله كيايا آمين أقوى سيري أكي أحالا دالجني يشغل كم مرام نبيج كوين غفارا cikin mara da hanyar limara bayan ragasa wani masirin ke boyewa a lokacin da mutum ke kyari da suna da iyalinsa sai ya bata ruwan gaba da tun bai fitowa asiri ta haka nan kada ka blame matan ka je kema ce ba ta kila ka kai masirin mai ta ba sai hau da ogun asiri ne da ake ma mazaje saboda kasu haihu kowane da yake ya yi aure ya sake mata sun kai uku yanzu kowa ya ce yana neman jiye shi ma ba ba shi farko wai matan ne na biyu ya yi aihuwan mai zoba na uku mai zoba kaji na hudu ba wanda zai baka iyali yarinsa domin an gane kamar a shi ke da problem bayan ya zagi matarsa na farko ita ne ba ta aihuwa tana ci abinci kawai tana bacci sayar da ƙwaƙon masirin ne da yake ana yi ma maza sayar da ƙwaƙon ya ku taron jama'a ana yi ma mata kuma kamar da muka bayani wata haɗe da allah ya yi take nan ba ta haihuwa mun gane ko amma wata ta haihu amma akwai wani ciwo da ke tare da ita yana iya cause rashin haihuwar yanar wayannan cututtuka likitoci suna da magani shi idan mace ne tana tare da wannan ciwo an iya magance wannan a cikin ilimin science ana ce ma wannan lokaci ovulation ovulation mata shine batun zuwa jininsu muna fahimta kowace mace ta san lokacin da take wanki akwai lokaci da malam masu gaji sanki su gaje in da wannan lokaci ya kai in aka yi abin allah in allah ya da san aihuwa muna fahimta to akwai wani tana tare da ciwo to ciwo ya kan cause rashin aihuwa daga cikin wannan ciwo suka ce kamar ciwon fibroid so dewa yana zuwa na cikin mahaifan mace kun gane ko kuma so dewa kamin a cire cikin aiki cikin inda mace ke fitsari ai ya fi da wannan ciwo idan mace tana tare da wannan ciwon fibroid doktoci suna su magance shi domin shi ciwon fibroid ya kan hana ta haihuwa shi yasa idan aka yi maganin shi ta iya ta haihu ubangijinmu allah ya ji tausayin ta suka ce abin da ke hana mata haihuwa kuma ya kuma taron jama'a shi ne hormones ɗin mace ko wani ciwo da ke tare da mace mun muna kawo namu ruwa su ma suna kawo nasu kwayaye x mun gane ko to x da ke tare da ita mace ba su zuwa sun maciyo suna zuwa ba su kosa ba inda x da mace ke fitowa jikinta in bai kosa ba na kan nan bai yi fertilize wannan x ko da na kana da karfi in na ta bai kosa ba iya buga da na ta bai yi to wanga likitoci suna da samun magani inda an gano kamar wannan ke damun ta shafai da wurin likita an yi ana maganta ta har ta samu lafiya kun gane ko yasa inda ya ce na zuwa bai maciwa ba yana da kawo mace scientifically ba ta da dauki ciki kun gane ko suka ce bayan wannan kuma ko wani ciwon ciki ga mafaifar da muka faɗi ko kuwa yawan shan sigari ke allah bai baki aiwa ko na yawan shan sigari ko makamancin sigari kamar ganye da sauransu ko giya ko drugs wanga duka yana ya kawo mace ba ta haihuwa amma ana ya yi maganin shi mun gane ko to ban da wannan kuma akwai asiri da ake ma mace ba ta haihuwa siri na ake ce mata sihirin uku akwai aljani da ke nan shi aikin shi ne musamman ya shiga cikin mahaifan mace ya zauna wurin kamar yadda take samun namiji ana aika asiri a aika aljani shi maramaran kan na wurin yake ruwan na zuwa sai ya kama ruwan ya sake shi
haka kuma ake haika ma mace asiri a aika aljani ya shiga cikin mahaifanta wani zubi exin na zuwa sai ya kashe exin shi ma na shi wannan kwayaye da ke zuwa har naka ya zo ya gaba da nata a samu haihuwa yana kashe su don ga asiri ne da ake ma bayan Allah ubangijin mu Allah kiyaye akwai asiri da ake yi in mata dauki ciki wata daya wata biyu aljanin akwai jijiya da yake ja cikin mahaifa sai ja jijiyan shi jini ya zo cikin ya bata asiri ne da ake ma bayan Allah so irin wannan sun gaba da Allah so lai muna jin mata sun dauki ciki wata daya wata biyu ana Allah Allah ana jin dadi wata hudu sai ka ji fim ya zubi wani zubin ma aljani yana zuwa mata cikin barci ta yi muku mafarki rana sai wannan mafarki jinin ya zo an kashe yaro muku asiri wallahi akwai wayan da yake ana yi a jira saboda iya tsiya bayan ciki ya kosa wata shida wata bakwai sai aljani ya ba ku wuya yaro ya kashe yaro وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا وان كان مش ما يارو يما ان كاكي ابا كاكي انغو كاكي امريا سيدي كان كاشا مسو يارو ان غمو الله ان شاء الله مسيري ني ديكي انا اي كاشا يارو ني ديكي مايفا وزول حوشي انا حوشي ميجن كو هذا حوشي ماتم باسون دايو دا امونتي مومي مكاين دا دايو an ya shi shige an binne afiya da rai an binne kwaji da rai an kama beraye an binne su da rai wasu barka da hayi ta ba ta yiwuwa in mutu je mu ga ko ki jama'a Allah ya tausaye mu ya ku taron jama'a wanga sirai da mata da maza in dai su rola hukum aka yi mamace ko aka yi namiji ba abin da zai warkar da shi sai da Qur'ani Allah inda ba na lafiya ba ne za su lewa wanda ke zuwa su kince musu ai musu sai da rokon muna musu karatu na yi imani na yi mamata mafi kamar goma karatu kuma duka su ayi da yi kun Allah ba da yi kun ba ina tuna wani bawan Allah ya zo rina ya ce matarsa tana da aljanna kena ce mai kuma ya kasance me ya sanar da kai kamar tana da aljini bai mana ya kai kwana kaza ban iya kusanta iyali na shi na ce ta je mara shi ka zo da ita marace da suka zo sai na ce to milki ya kawo kara wai ya kai kwana kaza ta ce ba ita bane ita dai ba ta san abin da yasa abin ke zuwa kanan ba to bi zuwa mai karatu mu duba abin da Allah zai yi wallahi ban jima cikin karatun ba shi na ji muryar da miji ko bai yadda na ce kine wa shi ga mishi ne shi lafiya wa matan shi matan ka ce da nan daga aure ta sai koro nace shi shekaru da shekaru ai kuwa ya ki zuwa inda shi ke tare ba Allah nace bawa Allah in ma ka fita ko yin karatun ko naka nace a shi ne ko na shi da na so karatu cikin Qur'ani ina ba ku labarin Qur'ani yana kamar drug store ne pharmacy ko wani magani na ce akwai ayoyi musamman da ka jama aljanni ya fi ya yi tsalle jini da shi ya wallahi Qur'ani mujiza ne ya fita wani jama shi ne ban dogo batun kashin shi ba a ce na zaburo na kawo wannan ayoyi ai sai fa so masallin cikin daki ya ce malam ban iya wani fita ya ji wuta ya barka wallahi sai na ce mun ce mamiji in ga dai yau cikin daren nan aka rasa da tace kana kai wasa cikin daren nan yace ya ji da Allah zai yi ko wannan dare sai Allah ya sa ka samu juna na biyu amin juna ba sai da yafi yaro da miji sirri ne kaga a aika aljani domin aljani ya ce min wanda ya aiko shi da ya taba aure ita wannan matan da ya rabu ita ne ita aiko shi ce ba ruwa na cewa idan da aiko ka kai ne ka fita kawai wa ya aiko ka wannan bai gano ni ba fita kuma da Allah ke so ya min cewa ya fita
wannan dare wurin sati bi uku sai wata da biji gi sai suka lissafi ashe wannan dare abin shi bayan Allah ani yana da mu'jiza me yawa na ga mutum bawo Allah da ya aure shekara 17 shi ma aiwa shi har lawo yace tun manzo a barka ba inda ni je ba sai nace mun Allah ya ga matan ka ta haihu na samu magunguna da zan ga gaban bashi muka karatu da Allah wanda yake karimin rahim zai yi iko sa a wannan shekarar nan sai ta zo juna ne da Allah zai bar iko kanin wata tara kai sai ta fita gwaye ne da miji da mace sai mutanen da za brokoli da suka bita brokoli ya ji kai ta ce a ai malamin gongo yake sai ta rufe wata ita ma ta zo da muka yi karatu ita ma sai ta kawo ta gwaye Allah shi wannan ce min kana jama'a gwaye je wurin malamin wanda ke ba da tabaye shi ne Allah ne ba da tabaye kan nina da yanni na su suka haka tabaye da yana tara tabaye kan nina ba da tabaye a ba wannan albagar tabaye ya ku taro da mawa shi ne asiri da ake ma bayan Allah akwai addu'a da ake yi akwai karatun da ake yi da ikon Allah idan aka yi aka samu magani in Allah ya yarda in dai asiri aka yi wallahi ya yi wallahi indai asiri wani yaje kulla aka yi wannan karatu aka fara miki abin da zaki shi gare ka shi da kyau ba wa Allah gare ka shi da kyau ba da dane sai cikin barabaran ka ba Allah sai ya haza ka ya sauki ka lafiya Allah ta'ala billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam at-tabbir Allahu akbar shine asiri da yake ma bayan Allah asiri na 11 kuma sihiru al'akum asiri wanda yake ana bar mutum bai haihuwa in Allah ya kai mu samun sati mun cika asirai ake yi na 12 na 12 shi ma asiri ne da ake yana dangana da mutum aure yadda za a kashe ma mutum sha'awar shi asiri da ake yi kenan a kashe ma mutum sha'awa bai haihuwa ko kuwa mace a tare mata wurin nan wara ba bai shiga siri ne dai yana yi kuma Allah ya kawo sabon sati mun zo mu ci wannan karatu na ta hoto bayan da ya gobe an ya tambaya so mu yi sallah na Assalamu alaikum wani kwaba mun karba wannan karatu da na koshi na ya ya koshi da ban sun ga hakuri mun yi bayani abin da cikin karatu ai wani ba shi ka kawo na wanda ke da wani sako ta yi ko wani bayani sai ka yi daga bayan ba su ba shi mu ba shi yayi tambaya shi na namiji na mace suna da wannan problems na sai namiya ba su wurin guda na yanzu ana su yi namiji da yanzu ko mai da yanzu namiji ya yanzu ka kawo su nan matan shi ha ok baba mu na tambaya wani yanzu kamar namiji da namiji da mace mata da miji suna da problem haihuwa su bin da suna da shi shi ya zama to misali matan na gani miji na da na mijin ya yi dogo sunan matan da ya kawo ayi wannan addu'a a bayan karatu ya ke mai shi in aljani na cikin jikin mai shi aljani ya fita ya wuce shi ka mijin aya mai karatu ta kuma gara kuma wani mata karatu a wai shi malamin da zai musu ne ana samu wani mata karatu in masira ka mata haka in Allah sa Allah ya mako shi malamin jin kuma ba ni ba kuma su karatu ne sai shi malamin shi ma mai karatu in masiri da haka Allah ya samu lafiya na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na kasancewa kamar
da shi mutum malamin da kake da sakamakon cewa kuma ya san abin da yake shi kake da bukata ya yi ba ba sai kai kana da mutan da gida shi ba zai yi malai ya kira ta kan phone ba sai wasu ya so suna tare da ita malai mata a dore malam na tsaya kan bakarofiya wanda yake mazumi karatunsa a yadda shi wannan karatun da yake ma mutane akwai shi daban-daban yadda ake yinsa sannan kuma yana fitowa ga mai karatun wani yayi shekara da shekaru abinda ake gani ba samun istijaba kuma kowa da irin istijabi da Allah ya ba shi muna gaba ko kowa da fannin da Allah ya ba shi sai ya zamanto a wanda ke nan kana ganin shi ne an samu istijaba ita makwa da take gida wanda ke gida kuma kana gani wata gida wanda ka san shi bai da istijaba yanzu an yayi karatun kan phone na ana karatu kan phone mun gani amma kaman da suke cewa face to face daban ne da ce wani abu ake yin sa kan phone hata ban ma wani karatu lokacin ina gana yana Japan yana Tokyo ne na kara ina karatu sai ce malam na ga wani abu na daga in samu sai na sai da karatu shi nan ce yanzu ba wai ya bar gani shi na bar karatu domin ya daga shi ya fara shi kasa ba wani wurin kuma da kowa idan ban ma abin da zai yi face to face saboda mun aljani yazo kana tambayar shi ko shi ke wala mun asiri ne kaman karatun zamani ne su yi domin annabi ya masa asiri kuma ya samu annabi shi zamani shi ne su Allah ya ka gani ko sun gwada inda ka bin da sauransu a jihar Duba gaskiya kai ma ba ka da wani kan Amerika ka gani ko shi zabi ne kenan ne Allah zai ji tsaye ko da kai an samu wanda kake da istijaba da gaura sha bin shi ga wanda ka san ya kware cikin iyayen kana da istijaba sai a ce Allah ya taimaka maka sai Allah ba mu lafiya Allah gafarta mana. Allah mun gafara. Wallahi mun gode. Na ga mutane an duba kuma mun gode. Shi na ga Qur'an da kace magani ne. Na'am. Yau mun karaka kace gana ne shi. Na'am. Daga Nigeria mushin. Na'am. Wata ta haifu cikin chat. Yaro ya sauko da Qur'ani kan kace. Allahu Akbar. So haka yana. Wai yana cikin internet cikin gana ne shi. Wanda da haihu ko? Yaro ya zo da Qur'ani. Tare da shi ko? Ko su Christian ne ko cikin church? Cikin church ma ga wani ne. Jama ka bara ma Allah. Allahu Akbar. Da wani mujiza da dama da yau ko na. Tambaya na ne ko su su ai ko amma yaro ya fito bi san mutum lafiya. Wannan ne kuma ana ya musu sirri ko eh akwai sirri da ake yi wannan kuma mun gane ko ai asiri shi ya shi yaro muka ce wani aljanna ya kashe shi ko ya samu ci ngare ko to zabin da muke yi ne inda mace tana tare da wanga asiri akwai cikin qur'ani wani su ayoyi muna ce musu ayatu tafbit wanga ba malum ma roki ya yi masu kasan shi ba ayoyin qur'ani da zaka ja wannan kai tsoro wannan zan inda sha ba shaitani ba ko an dani ko menene shi yawo ya kuma shi wanga aya shi da take maka yawo nan da ikon Allah har a yawo aljanna bai zuwa kusa da shi idan malami ya san wanga Allah ya musu ayatu tafbit sai karanta cikin ruwa idan mutum ruwan shan da kenan tana shan sai na ta yana kiyaye yawo ka gani ko har Allah sai ga lafiya amma ni shi ya kuma ko yana shi na magana ni ba ce ni ka shi ne sai ina tambaye masu abin kuma su biya ba ko kuya ne kuma yana da dara kuma abin ya zama kaman kashin kare eh na wanda abin da shi ba akwai wasu sun mai da shi a karatun rufiya ya zama business daga nan har gana ko shi mun gane ko da kawo wa ko consultation fee Chill. Ko consultation fee kana za ta ce kuna sanan daga baya wallahi ya ko baya na ni na san wasu haka na ta zuwa ni tun da daga karatu ban taba yi mun chaji ba abin da sai wajen magashi gina wallahi ta ta wani karatu da na kare ba ni $2 kuma ba kuna ba yanda magani da na ba ji ya ko da dole da wato abin da yake shi gina san ce ba ba mai da shi business ba in gani ko na ta zuwa ne wata karatu shi lokacin ina so ina teach sai kira ni kamar abin ya taso sai nace gaskiya ina so kuma ina jin face da bayan bar su amma su bibi na jos malum ma sun zo sun to gara sun zo suna yi
shi kenan sai aka kira malamin sai malamin yaji yaji sai ce insha Allah ya amma farko ya kamata samu zanzuwa a samu menene sai dai nan kawo hakaran tawo eh hakaran dollars hakaran dollars wannan kudin kayan aiki tukunna sannan daga baya ai ci ai batun yanda za ka inji malamin malamin zama kudin rantsi shi hakaran dollars ba sai kawo ba ne so abin da bari na fara karatu rufiya bari da ya mafi yau da na fito sallar rawa na zo ban karatu rufiya ina sai mutane suka zo rina suka ce mana ni na yi kwasu karatu gani na yi kwasu ce in gani ko kuma na ci shi kwasu rufiya mani ne foli na ci shi almajirai da su suke yin cikin gani suke a karan da na zo ana yi masu hadawa na hadawa kowa na yi ciki shayin da ganin liman ta amma ni bizin ma mutum ba yau sai abuka kace mu wallahi malam ga abin da fiya ana yi mana charge wasu ma suna Allah su bai zanin su sai da shi saboda da ba malam ne rukiya sai ce to an ga bai dace ba mun ga ni ko sai suka ce malam misa ba za ka yi ba sai maka ce maka bayan Allah sai na ce ni ban koma sai ana yi istikhara da za ku bar yi istikhara ndio ga abin da Allah sai ba in Allah ce ina da wallahi shi gana shi ne istikhara shi na gana kama mugu wani jirgin na ba shi wuya istikhara mai rai shi gana Allah wai na yi taimaka mu abin da aka nuna muke ya da na fara shi na kowa ya mutu domin na ci firin ne ne shi ban karɓa muna yi shi Allah ya sa suke ci mun gane to ana samun istijaba ana samun istijaba har Allah ya kawo ne barka daga marar kuma da na zo ni ba batun rufi kakawa da na zo batun dollars shi daga kuma a shi ke da mutane na nan kuma da wasu shi Allah kuma shi yi mulimu wannan hanyar kun gani shi yasa irin cajin da ake yi na bai yi ba amma in an ba ka komi ne da mai karatu wancan sa shi cewa wani sahabi ya jira ya gaba shi rabu na da kun gani ko ya ka annabi ce halali da ya ci abinda aka baka yayi sai na tambayi wasu mai zama ke caji sai suka ce malam mutum wasu ba sai ya kamata ka yi wahala ka yi zufa sharkaf da kare da $5 sai a nuna amma ya je hospital su ma na su binta ne ya biya consultation fee ya yi menene ya yi menene kuma ba shi kiristo ya gaya ne ya zace su ma su gurki wannan suna wahala suna menene na ce ne my profession is a teacher I'm a teacher sai sa mutum ba wanda zai yi bugatan kudi in dai gaba na karfi amma ba gaba ne gaskiya inda bai yi shi kamar na rai business ci mun gani ko amma in dai malami ya charge gane ta mace yi ma rubuwa ba last question ba last question ni ce last question ba sai mun yi last tambaya na ni ba ani nan asan America da Africa ina ya fi shayati ina suka na to bai da jo nan kasa America akwai shi tare su zama akwai su sai akwai da nan da dama mun ga da ko kuma mafi yawan shayatin da ke America su ke shi Allah su ke shiga mutane mun da wannan karabin su ke shiga mutane amma nan na gargajiya saboda bakin ciki da mugun niyya mu muke aika wa mutane aliyan ne je ba mutum la mun ga da ko abin da ya rawa tsakanin da amar nan su nan da yawa suna shiga matan su suna shiga mutanen su domin na turawa karatu hadda spanish da nan su karatu wallahi wanda ke kristiya da nan su da spanish da turawa da taki da garin da wani duka Allah ya sauke ina mu karatu kuma suna gani ga ne ko yawa yawa suna su ke shiga su amma na gida ana zuwa ne wani na amurka ina son a jawo shi a gida kun ba wa Allah da aka bar labarin shi ya je da fam ya ku da ce za ku ga yana gida ya hauka ci da kai ba mugun asiri kuni muka ya kare kuma ba a lafiya to na mu so da yawa bakin ciki da hasala shi zai kawo muke wannan Allah ya mana gaba sai dai last prayer na sai dai last prayer to Allah ya gafarta mana Allah ya gafarta mana to kwashi na ne mace za ta yi zuwa wuri tana ta yi zuwa amma problem ya fi gari ta hanyar sani ba maybe ta ci cire ciki kamar biyu ta
chicken processing, maybe that damage one of now. So you will know after the other. So, sir, I am very much. I mean, if you need to know something, you can check out. But when you are going to buy one of them, I do have to give Allah his eyes. Yeah, but when I tell them, I'm telling you, go, do this one. Let's go, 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 eza abin da suke nake tambaya su mun shi na tambaya shi yaje hospital farko kullun ke tambaya ke ne mishi ke me aka ce me doctor ya gaya mu sai shi ya ce kaza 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 inda abin da nake ganin shi tare ne sai maka dawa kuma abin da idan nake ji hospital da zuwa ci wanda za ta wuce wa ne ji mara ina da problem ai kuwa nace menene naji ko da gaba lokaci ke sai yawo ya mutu za a cire yawon sai aka gama da mahaifanta duka da ce shi za ta zo mata roki ya so Allah ya kawo mahaifanta ayo shi na sai sun kwasa ya zai ni ga ya wani kai ko fare mun duka shi ya zai roki ya mahaifa kuma ba ta ce ne sai ya ba ta ban ce ya yanda shi in sai mata roki ya so ya kuma ya zama da mahaifa sai ta kawo amma inda a Syria gai inda a Syria gai in Allah ya ta yi sakan go ha so dewa ko tari inda wa da gari eh ba ba ta shi na ta ga wata ruwa gida da ta kame ci amar ya lokacin ai wanda ya kai ya wa kuma yogo story amma da ga wata gara ta tare shi ne Allah